Lauyan da ya jagoranci shigar da shahararren mawaƙin Hausan nan Ado Isa Gwanja ƙara a gaban kotu, barista Badamasi Gandu ya yi martani game da rashin kama mawaƙin. Baristan ya yi magana ne bayan jawabin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi cewa ba ta samu umarni na kamun da ake cewa za ta yi wa shahararren mawaƙin Ado Isa Gwanja ba. Jawabin nasa na zuwa ne bayan kakakin rundunar 'yan sanda Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana haka a shafinsa na Facebook. Barista Gandu ya ce a ranar Talata da kotun ta bayar da wannan umarni ba samu zarafin kai wa 'yan sanda takardar da ta nemi a kama mawaƙin ba, to amma za su kai takardar a yau Laraba domin dai rundunar 'yan sandan ta cika aikinta. Shi dai kakakin rundunar 'yan sanda Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce da zarar sun samu umarnin kotun, to tabbas za su aiwatar da kama Ado Gwanja ba tare da ɓata lokaci ba. 'Yan sanda sun ƙara kama wani jagoran masu garkuwa da mutane wanda ake nema ruwa a jallo a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja mai suna Sama'ila Wakili Papa. Sama'ila wanda aka fi sani da Habu Ibrahim shine mutum na biyu da ake nema ruwa a jallo a birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar 'yan kasuwar Arewacin Najeriya ATAN ta yi alkawarin haɗa kai da ɗaukacin mambobinta na Abuja domin daidaita farashin kayan abinci a watan Ramadana. Sabon shugaban kungiyar a Abuja Alhaji Habib Muhammad Gajo shi ne ya yi wannan alkawari a jawabinsa ranar Talata. Shugaban kungiyar kwadago a Najeriya NLC reshen jihar Gombe, Comrade Yusuf Ash Bello ya bayyana cewa tsadar rayuwa ta sa 'yan Najeriya da dama sun koma cin ganye domin dai su samu rayuwa a cikin ƙasar. Da yake jawabi gabanin miƙa saƙon uwar kungiyar ga gwamnan jihar a babban filin wasa na unguwar Fantami da ke fadar jihar, Comrade Yusuf Ash Bello ya ce kiransu ga gwamnatin tarayya shine a dawo da tallafi domin mutane na mutuwa saboda yunwa. 'Yan sanda sun damƙe wani matashi ɗan shekara 29 wanda ake zargi ya kashe mahaifinsa da taɓarya har lahira a unguwar Campbell da ke Anglo Jos a birnin Plateau. Kwamishinan 'yan sandan jihar Hassan Steve Yabanet ya ce lamarin ya faru a lokacin da mahaifin ya samu saɓani da ɗan wanda ba zato ba tsammani. Ya ɗauko taɓarya ya buga wa mahaifin nasa a kai. Kotun ɗaukaka ƙara ta ci tarar 'yan majalisar dokokin jihar Filato waɗanda aka ƙwace kujerunsu a watan Nuwamba 2023 tarar Naira miliyan 128. An ci tarar 'yan majalisar su 16 Naira miliyan 8 kowannensu bayan kotun ta yi watsi da ƙarar da suka shigar na neman a sake wani nema na daban a gare ta domin ta duba hukuncin da ta yanke a baya na korarsu. Gwamnatin Jigawa ta amince da sayan buhunan shinkafa 27,000 da kacan na taliya 10,800 domin rabawa jama'a a watan Ramadana. Kwamishinan yaɗa labarai da matasa da wasanni da al'adu Alhaji Sagir Musa ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a Dutse babban birnin jihar Jigawa. To manyan labaran Najeriya kenan sai kuma mun haɗu gobe da jin wasu sabbi.